faɗin Najeriya kai ka rike president Yusuf a ƙasa ba zancen gajiya bangaren mu matasa ko kai hidindumu dan kar da kaya shaye-shaye kake yaka. Ambassador naji jawabin mai girma gwamnan jihar Kano mai barin gado, gwamnan da ba a zabe shi ba, gwamnan da ba ma yi bai da jam'iyya, gwamnan da aka yi arin gizon ƙuri'a a kansa, gwamnan da ya laifuffuka da yawa a gurin kotu wanda ta tabbatar da haka. A baya kana magana cewa wannan kotun kuna magana ta wannan kotun ta Tribunal ba ta muku adalci ba ba a muku daidai ba, za ku ɗauka ƙara zuwa kotun gaba, kuna kyautata cewa kotun gaba za ta yi muku adalci. Wani abun mamaki sai gashi na ji mai girma gwamna da mutanensa suna fitowa suna cewa wannan kotun ma ba ta yi musu adalci ba. Ai ba za a yi muku adalci ba, ku ne ba ku yi wa kanku adalci ba. Mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf da kai da Kwankwasa da Kwankwasiya ba ku yi wa kanku adalci ba, kuma mu al'umma jihar Kano ba ku yi mana adalci ba. Mu abin da kuka yi mana haƙuri muka yi muka gaya wa Allah, muka ce Allah ya saka mana, muka yi roƙi Allah, sannan kuma muka yi ƙara kotu. Gashi kotun farko ta tabbatar da rashin adalcin ku da kuka yi mana da abubuwan duk da muka faɗa. Kotu ta bi ma ta tabbatar da rashin adalcin ku da abubuwan da kuka yi mana. A haka ba ku gara ba. Idan za ku je kotun Hague wannan hukuncin ya tabbata, ƙarshe ma sai an ce a hukunta ku. Waccan kotun ma ta aka yi ma ta ma yi kuskure da bata hukunta ku ba akan abubuwan da kuka yi, saboda haka ta hukunta ku a yanzu. To ita ma kotu na tabbatar maka ta kotu appeal a yanda aka ce a bada miliyan ɗaya, Allah ne san iya arnin abin da za a ce a bayar. Sannan na ji yan gwamnati irin su Anas Abadala, kai Anas Abadala idan da ka san abin da kake ba za ka fito ka wannan furcin ba. Matsalar ka guda ɗaya ce, wata abin da muka fahimta yake rashin damun ka, kai ci da zuci kake yi, ci da zuci kake yi. Anas Abadala, abubuwan da ka faɗa mun ji sako, mun karba ko mun abada. Dama mun faɗa maka cewa abin da kake faɗa kai gaba ɗaya a siyasa, a 'yan siyasa gaba ɗaya ka koma gibi. Siyasa ba ta yi da kai, ta daina da irin ku, ba za ta yi da irin ku ba. Shi yasa kake samun matsala. Kwankwasiya shigar ta kai, wannan shigar sojan badakare da kai mata ba za ta yi ma komai ba, ba za ta haifa maka are ba, kuma alfarma annabi a gurin Allah. Duk ran da ka dawo gidanmu kace zaka dawo APC, muna tabbatar maka sai ka gamu da mu a siyasa. Mu abin da muke so mutunci muke da daraja. Wannan duk abin da kake shige ka je karbi kuɗin da zaka karba, ya dukkan tumurmur da zaka karba a gurin Abba gida da Kwankwasiya mutum Kwankwasiya, amma ka sani mu ɗan APC mutunci ne a gaban mu, daraja ce a gaban mu. Muna ganin daraja da mutuntaka ta Kawu Sumaila, kuma Kawu Sumaila dan gidanmu ne. Kawu Sumaila zai da jam'iyyar APC da ba zaɓewa ba da yardar Allah, saboda ɗabi'unsa da halayyar Kawu Sumaila sun yi daidai da amanar mutanen jam'iyyar APC, sun yi daidai da mutuntaka ta mai girma da Kanasu Yusuf Gawuna. Mu al'ummar jihar Kano yau muna gode wa Allah, Allah ya bamu nasara, mun ci nasara a kotu, mun ci ta farko, mun ci nasara a kotu ta biyu. To saboda haka duk garin Kano muna da labari, muna nan Abuja ana ta celebration, ana ta gode wa Allah, ana ta bukunkuna, ana ta walima. Mutane ba rushe-rushe suke yi ba, ba kokari suke sai sun karya abubuwan da ya shafi gwamnati ba. Wannan ta nuna mana bambancin gwamnatin Kwankwasiya da magoya bayan Kwankwasiya da ainihin gwamnatin da Kanasu Yusuf Gawuna da magoya bayan da Kanasu Yusuf Gawuna. Bambancin mu da tarbiyyar mu da ɗabi'un mu ba ɗaya yake da wayannan mutanen ba. Ina tabbatar maka dan jarida, mu al'ummar jihar Kano, Malam Umar, za a same mu gurin hidimtawa al'umma, za a same mu gurin mutuntaka. Abba gida duk abin da ya faɗa da jawaban da yayi mun ji shi. Mu ba mulki muke nema ko da a mutu ko a rai ba, a'a Allah ne ya ba mu jagorancin nan bisa goyon bayan al'umma jihar Kano da suka zaɓi Gawuna. Kuma kuka zo kai harambe har ka fito ka faɗi cewar mutane suna neman mulki ko ta halin ya, kai kake neman mulki ko ta halin ya, domin kotu ce uwar kowa, ta tabbatar da baka ci zaɓe ba, ta tabbatar da abubuwan da kai ba daidai ba, ta bi ma ta tabbatar da haka, amma baka haƙura ba sai ka tabbata uku, saboda su kake sai ka ta mulki, ka yi ta mulki, kai ta mulki. To Allah ba zai baka mulki ba. Dama mun roƙa mun ce Allah ubangiji ya jarrabe ka da mulki Abba gida kuma ya hana ka, kuma Allah ya yi wannan. Muna godewa Allah, sannan muna godewa ɗumbin al'umma musamman irin su Alhaji Ibrahim Ma'azam Mabo bisa hidima da suka yi akan tsarin nan da Nasu Yusuf Gawuna, irin su Alhaji Nafi Junior, irin su mai girma Hayatu Maliyan Gama da mai girma Alhaji Gazali Ahmad Muwaffaq, Alhaji Gazali Ahmad Muwaffaq. Duk abin da kai al'umma jihar Kano sun gode ma, muna mutukar godiya da hidima da kai mana a Abuja, da hidima da kai mana a gida, da kai da kake ba da Nasu Yusuf Gawuna gudunmuwa. Ubangiji Allah ya saka alkhairi, Allah ubangiji ya bar zumunci, Allah ya dafa al'umma jihar Kano, Allah ubangiji yadda al'umma jihar Kano suka dinga addu'o'i da fatan alkhairi, muna mutukar godiya. Mun gode. Allah ya dawo da mu Kano, mu zo mu siyasar mu game da 'yan Kwankwasiya.